من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله بلغ رسالة ربه وهدى الناس إلى صراط الله المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد أيها الأخوة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عنوان abin da za mu tattauna a yanzu ko hudubar mu ko jawabin mu ko zaman mu wannan shine al-ikhlas. Al-ikhlas wujubul ikhlas fi ibadati Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibi ne bawa yayi ikhlas ne tsarkake ibada ga Allah madaukakin sarki. Ya san menene ikhlasi da rukunansa da abin nan wajen da muhimmancinsa wajen karkuwar aiki wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya san mahimmancinsa, ya san kuma haɗarin rashinsa, ya kuma ainihin wato guji abubuwan da za su zama na waƙirin da wanda za su karya wa bawa ikhlasi ya rasa ikhlasi. Ya san kuma samaratul ikhlasi wa fawaid. Ya san menene alkhairin ikhlasi, me yake haifarwa da yake wato fa'idodinsa. Ya ku ɗan uwa al'ummar musulmi, na san babu wani daga cikinmu a duniya a matsayin sa na musulmi wanda ba zai so ya zama to karɓaɓɓe a wajen Allah ba. Ayyukansa su zama karɓaɓɓu a wajen Allah, ya zama maqbulan inda Allah subhanahu wa ta'ala. Na san babu wanda ba zai so a ce ranar tashin alkiyama in ya tsaya gaban Allah a ce ayyukansa sun karɓu a wajen Allah, ayyukansa Allah ya karɓe su, ayyukansa Allah ya yarda da su. Na san babu wanda zai so a ce ba zai so a ce ranar tashin alkiyama ba ya samu yadda, ya samu sa'ada, ya samu karbuwa wajen Allah madaukakin sarki. Ashe ko wannan al'amari yana da girma ya kukan uwa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ikhlasi matlabun min abi, abin nema ne babba wanda bawa ya kamata ya karbe shi, ya same shi, ya neme shi, ya san shi, ya kiyaye shi a cikin ayyukansa, ya tafi da shi a rayuwarsa gaba ɗaya, duk abin da zai iya gudanar wato da ikhlasi. Wata rana abin nan hadisi ya zo na Aufun al-Ashja'i na Shufai al-Asbahi kai annahu cewa shi Shufai al-Asbahi cewa dakhala al-Madinata fa idza huwa bi rajul, ya shiga birnin Madina sai ga wani mutum ne qadistama alaihi nas, mutane sun taru a wajensa, ana zaune yana bada karatu yana bada darasi, mutane sun taru yana karanta yana wa mutane wato wa'azi ko bayani ko darasi, ma'ana yana karantar da mutane an cika. Sai ya tambaya ya ce man haza, waye wannan? Qalu aka ce Abu Huraira. Aka ce ai Abu Huraira ne. Yace fada nan ku hatta qa'adtu bayna yadayhi, yace sai na maso na zauna kusa da shi. Lokacin da ya gama jawabi, ya gama abin da yake yi, ya mutane suka tashi, yana zaune shi kaɗai, yace sai na ce da shi ina haɗa ka da Allah, ina haɗa ka da Allah, ina haɗa ka da Allah. Abu Huraira, ka sanar da ni, ka faɗa min wani hadisi wanda ka ji wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka fahimce shi, ka kirke shi, ka gane shi, sanar da ni wannan hadisi. Sai Abu Huraira wani abu ya same shi, wato kamar ka ce yanayin suma, wato numfashinsa ya ɗauke ya shiga wani hali saboda wannan magana, sannan ya bayan ɗan lokaci kaɗan ya dawo hayyacinsa. Wannan mutum ya sake maimaita masa ina haɗa ka da Allah, ka sanar da ni wani hadisi da ka sani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ka karanta shi, ka fahimce shi, ka gane shi, ina son ka sanar da ni wannan hadisi. Abu Huraira ta zaba ta sake ɗaukarsa, ya shiga cikin wani hali kamar na suma ko shiɗewa ko ɗaukewar numfashi saboda wannan abu da yake son nan. Bayan wani lokaci ya kuma dawowa, ya sake maimaita masa har sau uku
يا أبو هريرة من زن الله صلى الله عليه وسلم حدثني رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وهو في هذا البيت من زن الله يا بان الأباري يا فإكتام ni da shi a wannan gida ma'ana a wannan wuri yace ma ma'ana ahadun ghairi wa khairu babu wani tare da ni da shi manzon Allah sai ni sai shi summa nashaga Abu Huraira nashratan ukhra Abu Huraira da ya faɗi wannan ya sake shidewa ya sake shiga wato wani hali kamar na suma sannan bayan wani lokaci ya sake farfadowa har yau ya sake shiga wani hali har sai da me wannan ruwa yake cewa na da ya suma ta ƙarshe wanda ya faɗi ya ce na ɗauko shi na tattaro shi na rungume shi a kan cinyata har lokacin da ya dawo cikin hayyacinsa da ya dawo sai yake ce haddasa ne rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bani labari أن الله تبارك وتعالى إذا كان يوم القيامة الله مدوكتين سركي إذا القيامة تتاشي ينزل إلى العباد ليغدي بينهم زي سوكة تداشي دشي daga sama zuwa saukar da ta dace da shi ranar tashin alkiyama dan yin hukunci da alƙalanci tsakanin bayi wa kullu ummatin jasiya kowace al'umma ga tana an kaka tana tsaye gaba ga ubangiji ranar tashin alkiyama al'ummu duk ga sunan an kawo su ce fa awwalu man yad'u bihi farkon wanda za a sa a kirawo ko wanda za a kira rajulun jama'al qur'an mutum ne wanda ya karanta alqur'ani ya iya karanta alqur'ani ya iya rera alqur'ani ya fahimci alqur'ani ya san alqur'ani wa rajulun yaqtasilu fi sabilillah da mutumin da shi kuma ya tafi yaki fi sabilillah a wurin yaki ma har sai da aka kashe shi ne yace wa rajulun kasirul mal dan mutum na uku shine mutumin da yake da wato dambin dukiya Allah ba shi dukiya fa yaqulu Allahu lil qari sai Allah ya ce da wannan mai karatun alqur'ani alam uallimuka ma anzaltu ala rasuli Allah ya tambayi wannan makarancin alqur'ani shin ban sanar da kai abinda na saukar ga manzona ba ban sanar da kai alqur'ani ba ban baka alqur'ani ba ban karantar da kai ka san alqur'ani ka fahimci alqur'ani qala bala ya rab shi Allah haka ne ya Allah haka ne ka sanar da ni alqur'ani na iya karatun alqur'ani tambaye shi فماذا عملت بما علمت فماذا عملت بما علمت فماذا عملت فيما علمت me ka aikata da abin da ka koya me kai da abin da ka koya na alqur'ani ya kai aiki da shi kale yace kuntu aqumu bihi ana al-layli wan-nahar aina ina me kasance ina aiki da alqur'anin nan ina karanta shi safa da wuni dare da rana ina qiyamul layli ina aiki da shi ina sanar da shi ina karantar da shi fa yaqulu Allah lahu kadhabta sai Allah yake ƙarya kake wa taqulu lahu al mala'ikatu kadhabta mala'ikun Allah su ce ƙarya kake ويقول الله بل أردت أن يقال إن فلانا قارئا وقد قيل ذاك abin da kake so ka karanta alqur'ani ka iya rera shi ka san hukunce sansa ka san ahkamu tajwid ka iya zakin murya dan a ce da kai wani mai karatun alqur'ani ne ai ya iya rera ai ina jin daɗin karatunsa ina jin daɗin qira'arsa ina son qira'arsa ina son karatunsa kuma faƙad qila za an faɗi wannan ko ba a faɗi wannan an faɗa maka wannan shine dan haka wayu'ta a wata ruwaya sai a ja shi ta fuskarsa a wuta da shi wayu'ta bi sahibil mal sai a zo da wannan mai dukiya so me kai da dukiyarka fa yaqulu Allah alam uwassi alayk alam ada'aka tahtaju ila ahad ban sa ka cewa ka kasance baka la tahtaju ila ahadin ban sa ka zama a rayuwar duniya wajen dukiya da rufin baka bukatan komai a wajen kowa ce bala ya rabu ce ma za amilta fima
maza amilta fi ma ataitu, me kai da abin da na baka, dukiyar da na baka me kai gudanar. ce kuntu asilur rahim, na kasance ina sadar da zumunci, wa atasaddaq ina sadaka. fa yaqulu Allah lahu kadhabta, Allah ce ƙarya kake. wa taqulu lahu al mala'ikatu kadhabta, mala'iku su ce da shi ƙarya kake. wa yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala bal aradta an yuqala fulanun jawadun faqad qila zaka, abin da kake so kake a ce wani mai kyauta ne, ai yana da kyauta, ai in ya tashi kyauta ai ba dama, ai in dai ya zo kyauta ai ba dama, ai mutumin yana da kyauta, yana da sakin hannu, yana da kaza. shi ma a ja shi fito kashi wuta. wa yu'ta billazi qutila fi sabilillah, sai a zo da wannan wanda shi kuma aka kashe a fagen fama din nan. fa yaqulu Allahu lahu fi ma za qutilta, a me aka kashe ka, me ka kashe a kashe ka, saboda me aka kashe ka, me kai aka kashe ka, saboda me aka kashe ka. fa yaqulu umirtu bil jihadi fi sabilika fa qataltu hatta qutiltu, an umarce ni in jihadi saboda kai ya Allah, ne yaki har aka kashe ni. fa yaqulu Allahu lahu kazabta, Allah ya ce masa ƙarya kake. wa taqulu al mala'ikatu kazabta, wa taqulu al mala'ikatu lahu kazabta, mala'iku su ce masa ƙarya kake. wa yaqulu Allah bal aradta an yuqala fulanun jari'un faqad qila, abinda kake so a ce wani ai jarimi, ai wani gwarzo ne, ai wani baya tsoron mutuwa, ai wani in an shigo fagen fama da shi sai dai a gudu a bashi, dai yawan kafirai, dai yawan arna baya tsoron su. faqad qila, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace sun abin nan Abu Huraira yace thumma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala rukbati fa qala ya Aba Huraira ulaika thalatha awwalu khalqi Allah tus'aru bihim an-nar yawm al-qiyamah, akhrajahu at-Tirmidhi. yace sai manzon Allah ya buga cinyata yace Abu Huraira waɗannan su ne farkon mutum uku wanda wuta za ta fara ci ranar tashin alkiyama. Me ya kawo wannan? Da ayyukansu, karatun alkur'ani abu ne mai kyau, sadaka da alkhairi abu ne mai kyau, jihadi fi sabilillah abu ne mai kyau, amma da ya rasa ikhlasi su ne farkon wanda za su ci da ranar tashin alkiyama. Tare da girman ayyuka ba, alkur'ani yana ceton mai shi, ayyukan sadaka tana ceton mai ita, jihadi yana ceton ma mai jihadi fi sabilillah, familin sama Allah zai sa mutane da yawa sakamakon jihadin da dai daga cikin zuwa aljanna. Amma ga shi sun karɓi wani ya fita saboda ikhlasi. Ya ku yan uwa al'ummar musulmi, ya kamata mu yi ikhlasi cikin dukkan ayyukan mu da zamu yi, ku zamanto mun doshi Allah, mun yi abin da Allah ya ce tare da yi dan shi, ba tare da ciyarwa ba, ko dan a yaba, ko dan a gani, ko dan a ce mun iya ko muna yi, ko kuma mu masu yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.